To ashe anan bai kamata mu doki ciyo mu kai shi masallaci ba amma babu shorin kwallo bai kamata mu doki ciyo mu kai shi wani masallaci wurin sahu ba na sallah amma kuma babu shorin wurin taron addu'a suna ko taron dan mai armi ko kasuwa to idan siyasar duniya ta to Allah ayi siyasar duniya ta kai yuwa amma abin masu addini su ba don Allah ya kaddari Najeriya akwai shugabanni masu imani musulmi ba da an kai hari ga azumin Ramadana domin har na fara jin budu budu ana cewa wai abin da maganin corona duk bayan awa guda a sharuwa shin waga magana mi aka nuhi wato mahaukaciya an ka bata dawo biyu da babba da dan karami sai an ka doke dawon babba an kai sai an ka dan karami ga sai an ka raba biyu an kai babba da karami tato tana bidaddon ta sanka ce mata ga hainan sai ta rike baki tace ni ba dauka dawo mai zahi ba mai san mahaukaciya to zuke malan in dai matsala ce ta wayo wayo a ce wayo za a yi